Ni babba minista, ina alfahari idan na tashi aiki da yadda nake sabar baɗawa. To mai girma minista, ina ne kake zuwa? Zuciya sirrin mai shi take, ko ka kasa kunduwa ba za ka ji komai ba. Shi kuso kamar iska yake, ko ka tara hannuwa ba za ka taɓo komai ba. Ni da ke kamar Laila Majnun muke, ko da mutuwa ta zo ba ta ɗauɗai ta bar ɗaya ba. Haka na faɗa ke kamar raina kike, in har babu ke maza ni numfashi ba. Ruwan zama soyayya da kyan kasha ni kika baiwa, na koshi sama ne da yamma, magau take sasa a kunya. Babu manna da akwai damuwa, da ni da ke jinin yayi haduwa, har abadan ma batun rabuwa. Da ni da ke tantabaru shakuwa nan gun yake, tun gun haihuwa ɗaya ba zai zo ya bar ɗaya ba. Kainuwa da shan Allah take, tamkar haka ni da ke, ba dai ga mutum ba sai ya ba. Komai na wani haki ne, dangina suna sani, ni ma da kaina na aiki ne. Zancen ya zo ne daga zuciya, ki tabbatar daga idaniya, jinin jikina wada jijiya, da san ki sakai ta ɗawainiya. Babu kewa ne rijiya, maza na wala ba a duniya, ƙarshen ta sai dai in marigaya, shi ne samun lafiya. Masoyiya kyakkyawa kike, a koda yaushe kamshi kike, a zuciya da ɗan girma kike, ni da ke burin aure muke. A ido ike saka kwalli, kyawun ke mai da misali, zaɓen ki akwai dalili na bar wa kaina ko